idan magana gaskiya ta zo fa dole ne a faɗe ta yawa koman daɗinta kuma koman ɗacinta kamar da mu ma ake gaya mana a ta nan ɓangaren gaskiya ne Buhari ka yi ƙoƙari domin kuwa ka fita haƙƙin talakawa kamar yadda ka ɗauki alƙawari ka ce akan cewa za ka ba da wasu kuɗaɗe amma ba kowa da kowa zai samu ba to kaga yanzu kai ka riga ka gama naka duk gwamna da bai fito ya ba mutanensa haƙƙinsu da aka bashi ba to mun san daman shi azzalimi ne don haka duk wani gwamna da ya san an bashi haƙƙin kuɗaɗen mutane ka fito ka ba mutane kuɗinsu Buhari ka yi ƙoƙari dole kuma idan mutum ya yi a faɗa in mutum bai yi ba kuma dole a faɗa a ce mutum bai yi ba amma ta wannan ɓangaren Buhari ka yi ƙoƙari sannan kuma na mika gaisuwar ta'aziyya yawa ga malam baba kayari Allah ubangiji ya ji kanka Allah ya ramshe ka don haka ina mai kira ga 'yan Najeriya mu sa ido. Ya sunanki? Sunana Aliya bai babu. Nawa aka baki? 20,000. Na menene? Na baba Buhari. Na yayarwa yara. Wace yari yake shayarwa? Ga ta nan. Nawa ne da hannunki? 20,000 da hannuna. Ya asabar nawa aka baki? 20,000. Yanzu nawa kenan Ya kama 40 cap cap. Gaskiya ne. Allah ya baba. Me yake da kudin? Wallahi zuwa za mu yi da mu yi komai da komai ma dai. Yau ina dan gode wa Buhari ya kace shi mu hundawa. Na gode wa Buhari. Allah mun gode wa baba ba. Allah kara masa gare da kogo mai arziki. Allah masa azkar Najeriya mahaifansa. Lafiya tare da nisan kwana. Allah ya ji mahaifansa. Allah ya ji mahaifansa. Allah ya sa ka dade kai karko. Mama. Ka dade kai karko. Da Janar Muhammadu Buhari watan shugaban ƙasar Najeriya ta nan ɓangaren ka aje rekod babba wanda ba a taɓa yin shi a Najeriya ba ko da an yi mu dai ba lokacin mu ba yawa wannan dai mun gani ba mu taɓa gani a Najeriya federal government ta raba naira 5,500 ba yau gashi a mulkin Janar Muhammadu Buhari an raba naira 20,000 wannan abin mamaki ne wai ban mafarki nake yi ko dai idanuwa na ne to don haka duk gwamnan da bai fito da kuɗi ya raba wa mutanensa ba to wallahi mun san shi azzalimi ne yawwa naira 20,000 gashi nan kowa ya gani da idanuwan shi mata iyayenmu suna tamanna suna jin daɗi har da hajiya dangala da hajiya da na ga har da hajiya jimmai cibara ita ma tana tamanna to Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi yawwa